Salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan channel mai albarka. A yau za mu yi magana ne akan candlesticks kamar yadda na yi alƙawari, anatomy ya candlesticks suke, insha Allah za mu ga yanda wannan candlesticks yanda za mu iya fahimtar su da yanda za mu gane su da abin da suke nufi a cikin kasuwa. To, shi dai ilimin candlestick kamar yadda kuka gani an same shi ne daga wani masanin kasuwanci a Japan, Morihisa Honma tun 70s. So ba za mu je duk a cikin tarihin ba, ina ganin kuna ganin screen ɗina, kawai za mu je kai tsaye na menene ma candlestick. So candlestick yawanci a yanzu a kasuwannin crypto da forex ana amfani da, za mu ga koraye ne da jajaye. A da amma baƙaƙe ne da farare. So in ka ga baƙi daidai yake da ja, in ka ga fari kuma daidai yake da kore. So abin da za ka sani game da candlestick shine yana da abin da ake kira body, akwai abin da ake kira wick ko shadow. Body shine inda kake ganin kalar, nan wajen wannan kalar koriya ce gaba ɗaya ko sai wannan ja ce, to wannan shine body ɗin candlestick ɗin. Shi kuma nan wajen jelan nan ta sama da jela ta ƙasa da wannan jelar ta sama ta ƙasa su ake kira da wick, sannan akwai open, akwai close, akwai high, akwai low. Akwai inda candlestick ɗin ya buɗe. Idan candlestick kore ya buɗe a nan, bari in zana a nan, misali yanzu kana da candlestick a nan, in kana da candlestick a nan yana buɗewa sai ya yi sama, misali yana a nan ya fito, to yana buɗewa sai ya sama, to shine za ka ga ya yi kore, ma'ana masu saya sun ƙaru a kasuwar, shi yasa za ka ga kore. So a lokacin da masu sayarwa, kun ga nan shine open ɗinka ko nan wajen shine open ɗinka, kamar a nan inda za mu gani a nan wajen gashi nan open. So a lokacin da ya je can sama kuma sai aka fara sai da wannan currency ɗin, to kun ga kenan zai ringa raguwa, wataƙila ya dawo har wajen open ɗin nan. So inda ya raguwan ba kawai gani za ka yi ba komai ba, za ka ga shadow ya fito, za ka ga jela ta fito a wajen, shine wannan jelar da za ka gani. So daga lokacin da ya dawo daidai wajen open ɗin, so me zai faru? In yi ƙasa zai fara zuwa ƙasa kenan, zai fara yin ja, zai fara zama abin da ake kira bear market, ma'ana masu sayarwa sun yawa, ana ta sai da shi, kun gani anan ana ta sai da shi, haka zai ta tafiya ƙasa, ana ta sai da shi. So daga lokacin da kuma masu saya suka ƙara shiga kasuwan da yawa, so abin da zai faru shine tunda an sassayar, to za su yi ta saya sai ya ringa komawa sama, za su ta saya sai ya ringa komawa sama, za su yi ta saya sai ya ringa komawa sama, za su yi ta saya sai ya ringa komawa sama. Zai iya komawa inda ya fito, ko zai iya kullewa a daidai maybe wannan wajen, a daidai nan zai iya kullewa a nan. So amma inda ya koma sama nan wajen, kun ga zai fito da shi ma jela. Kun ga mafi ƙololuwan saman dai nan ne shine high, mafi ƙololuwan ƙasan dai nan ne shine abin da ake kira da low. Sannan ga ragowar jikin a ina ya kulle, a daidai nan ya kulle, so shine za ka ga an ce ma nan ne close ɗinsa, a ina ya buɗe, ga inda ya buɗe nan open ɗinsa. To wannan abin ya kamata ku gani kamar yadda kuke gani a rubuce a jikin screen. To wannan shine in muka ga ja bearish ko, in muka ga kore bullish. A nan kun ga kasuwar ƙasa take yi, ga su nan kowane candlestick a nan yana da sunansa, yana da ma'anarsa. Ko kasuwa ƙasa take yi, amma daga baya me sai ta yi sama, saboda korayen sun fi yawa a nan. Kun ga a nan jajayen sun fi girma, to in ka ga jajaye suna girma, ma'ana ana sayarwa da yawa. In ka ga koraye kuma sun yi ƙanƙanta, ma'ana masu sayar ba su da yawa. So za mu ci gaba, za mu je gaba. To mun yi maganar shadow, yanzu za mu fara da abin da ake kira da engulfing bar a candlesticks. Bearish engulfing bar, kowanne akwai bearish ɗinsa kuma kowanne akwai bullish ɗinsa. So bearish engulfing bar, kar ku manta na ce muku in kuka ga baƙin candlestick a wannan karatun, a wannan littafin na candlestick bible da nake amfani da shi, yana nufin jan candlestick. In kuka ga fari yana nufin koren candlestick. So a nan shi engulfing ba wani abu bane, yana nufin ka lulluɓe wani abu. In kai engulfing wani, misali nan ina da yaro ƙarami a nan, bara in nuna muku, a misali ina da yaro ɗan ƙarami a nan,
So idan babba ya zo nan ya lullube wannan yaron, wannan babban ya yi engulfing wannan ƙaramin yaron, shi ake kira da engulfing bar. So kun ga anan akwai bullish candlestick, wannan farin kenan kore, sai kuma ja ya zo lullube koren. So abin da yake nuna ma cewa kasuwar anan masu sayarwa sun fi ƙarfin masu saya, to akwai yiwuwar farashi zai ci gaba da sauka ƙasa, sai dai an samu wasu kuma abubuwan da suka canja kasuwar. Bara mu gani. To kafin mu ga example, ga bullish engulfing bar, na ce muku kowanne zamu yi akwai bullish ɗinsa akwai bearish ɗinsa. So kun ga anan me ya faru, a nan wajen wannan bullish engulfing bar ne, masu sayarwa ne ‘yan kaɗan, sai masu sayarwa suka zo suka lullube su da farin nan, kun gani, to alamun kasuwa ta ci gaba da tashi kenan. Shi bearish engulfing bar normally yana fitowa a saman kasuwa ne, an ɗan ci riba, so ƙarfin masu saya ya fara ƙarewa, sai su fara sayarwa, ko sun ci riba da yawa sai su fara sayarwa. Shi kuma bullish engulfing bar yana fitowa a ƙasan kasuwa ne, ma'ana masu sayarwa sun gaji da sayarwa, ma'ana sun sayar da duk kayan da ke hannunsu, to sun ga farashi ya sauka ƙasa, to me zai hana su ƙara saya, sai su ringa zuba kuɗi suna saya da yawa, sai kuma kasuwa ta ƙara komawa sama. Abin da aka lura, bullish engulfing bar kasuwa sama take, bearish engulfing bar kasuwa ƙasa take yi. Bara mu ga wasu daga cikin misalai maybe a chart. To ga guda biyun anan, kun ga nan me ya faru, ku duba nan ku gani, kun ga ai nan wannan akwatin wanda aka zagaye da ja, za ku ga akwai baki a wajen, sai fari ya lullube bakin, ya lullube shi, jelan farin da body ɗin farin gaba ɗaya ya lullube jan, ma'ana bullish kenan, shi yasa sai kasuwa ta yi sama. Kun gani a nan kuma sama me ya faru, kana da fari ɗan ƙararrami gashi nan, sai kuma kake da baki ya lullube farin, ma'ana ja ya lullube kore kenan. Me ya faru, sai kasuwa ta rikito ta yo ƙasa kenan. To wannan shine dai akan engulfing. Sai mu koma doji. Shi doji ba wani abu bane, doji ƙarfi ne kusan zuwa ɗaya a kasuwa. Idan masu saya da masu sayarwa ƙarfin su ya zo ɗaya a kasuwa, to ana samun abin da ake kira doji. Ko kuma ka ce idan farashi ya buɗe kuma ya dawo ya kulle a daidai inda ya buɗe, wannan shi ake kira da doji. Za ku gan shi kamar star haka, da jela. Farashi ya hawa can sama, ya dawo inda ya buɗe, ya koma can ƙasa, ya ƙara koma inda ya buɗe, sai ga ya fitar da wannan star ɗin, shine doji. Shi ma doji akwai bullish ɗinsa akwai bearish ɗinsa. Bara mu gani. Idan doji ya fito a saman kasuwa, lokacin da kasuwa take tashi take yin sama, take tafiya sama, so idan kaga doji ya fito, alamun masu sayarwa ƙarfinsu ya fara ƙarewa, sannan masu saya sun fara shiga cikin wannan kasuwar. Kun ga anan ai duka candlesticks ɗin duka manya-manya ne, duka korayen ko fararen manya-manya ne. So yana ya nuna cewa akwai masu ƙarfi sosai a kasuwa, masu saya suna da ƙarfi. Amma da aka zo nan, doji yana fitowa, shi ya nuna ma cewa masu saya ƙarfinsu ya fara ƙarewa. To me ya faru da ƙarshe, kun ga sai suka fara sayarwa, ko sun ci riba da yawa sai suka fara sayarwa, sai kasuwa ta yo ƙasa. To me zai faru idan kuma kasuwa ƙasa take kaga doji? Babu misali a nan. To amma ga misali, idan kasuwa tana yin ƙasa a daidai nan, sai kawai kaga doji a nan, bayan kasuwa ta yi ƙasa sosai, sai kaga doji ya fito, to wannan yana nuna ma cewa masu sayarwan fa sun fara gajiya da sayarwa, so suke saya. So akwai yiwuwar kasuwa ta iya komawa sama. Kar ku manta, ba iya candlesticks ake amfani da su ba, amma suna da muhimmiyar rawar da suke takawa a technical analysis, kuma wasu suna trading da candlestick kaɗai ma. Yawwa, amma dai a shawarce kar a yi trading da candlestick kaɗai, a nemi wasu ililimukan na RSI, na su Bollinger Bands, da na su moving averages da sauransu. So za mu ci gaba. Akwai kuma wani dojin shi kuma na daban, wanda ake kira dragonfly doji da kuma gravestone doji. Irinsu ɗaya ne, sai dai ɗaya a juye yake. Dragonfly doji shi abin da yake nufi bullish candlestick ne. Inda kaga dragonfly doji yana nufin cewa da akwai yiwuwar kasuwa ta iya komawa sama. Kun ga kamar a misali anan, kasuwa ce aka tura ta, candlestick ne ya buɗe anan, yana buɗewa anan, maimakon ya sama kawai sai ya yo ƙasa. Yana yin ƙasa,
sai masu saya sai suka buying opportunity, kai wannan kasuwar ta yi ƙasa sosai bara mu saya, to sai suka ringa saya, kun ga zai ringa raguwa, to sai yake koma sai ya kulle a daidai inda ya buɗe, kun ga kamar doji ne amma shi ba sama da ƙasa bane, jelarsa a iya ƙasa take, sai wannan abun na kamar doji, kun gani? So wannan ya nuna ma cewa masu saya suna da matuƙar ƙarfi a kasuwan nan. Abin da zai faru nan gaba shine candlestick da zai fito na gaba zai iya fitowa a saman wannan, to sai ga kasuwa ta ci gaba da miƙewa, an samu bullish candlestick, kasuwa ta buɗe a nan ta yi sama, sai ga kasuwa ta ci gaba da tashi sama. Bara mu ga misali, kun gani? Kun ga ai anan, kun gan shi anan, ai dragonfly doji ne fito, me ya faru? Ga kasuwa ta yi sama, kun gani? To shine. Sannan kuma akwai gravestone doji, kamar wannan ginin da ake wa kabari na musamman arna, za ku gan shi a tsaye haka, sai kuma ƙasansa yana da faɗi, to wannan shine gravestone doji. Abin da yake nuna shi kuma shine kasuwa da ta buɗe sama ta yi, kasuwa ta yi sama, masha Allah, tana ta tafiya, kawai sai masu sayarwa sai ga mun ci riba da yawa, me zai hana mu sayar da kasuwan nan, to sai suke sayarwa, sai suke wa ƙasa, suke sayarwa, to kun ga duk inda wannan ya goge me zai faru? Ai jela zai fito da shi, haka ne? So kun gani? Wannan shine gravestone doji, ma'ana tuntsuro da kasuwar ƙasa ake yi, to in ka ga abu irin wannan da akwai yiwuwar kasuwar ƙasa za ta rikito. Dragonfly haka yake, gravestone haka yake, kamar T ce a dragonfly, a gravestone kuma T ce a juye, shine kawai. Yawwa, da fatan Allah ya sa muna fahimta. Sannan akwai abin da ake kira da morning star da kuma evening star candlesticks. Shi morning star candlestick ne ɗan ƙararrami yake fitowa a chart, kamar doji yake ɗan ƙarami za ku gan shi, amma normally morning star yana fitowa a bear market ne, in kasuwa tana yin ƙasa, sai ka ga morning star, ma'ana za ga jan candlestick normally, ko kuma dai doji normally a ƙasa ya fito, to akwai alamun masu sayarwa ƙarfinsu ya gaji suna son su, to ma'ana ka fito da sa a ranar safiyarka ce mai kyau, shine morning star. So shi kuma evening star, kamar yadda kuka gani, kun ga morning star ya fito a nan, ko kun ga kasuwa sai ta yi sama. Shi kuma evening star a nan take fitowa a sama, in ka ga evening star kamar tauraruwa mai wutsiya ce, ganin ki ba alheri ba, to a sama take fitowa, ga ta nan ta fito, sai kasuwa ta yi ƙasa. Wannan shine evening star. To Allah ya sa muna fahimta. Ina ɗan jan bidiyon ne, ba na son ya tsawo, shi yasa nake ɗan jan sa. To akwai hama kuma, akwai abin da ake kira da hama ko pin bar, duk sunanta ne. Ita hama, da kalmar hama kamar kana magana ne da guduma shine hama. So kun ga hama ɗin nan, pin bar hama, akwai bullish akwai bearish ɗinta. In ka ganta kamar doji haka, ta ɗan yi fari ko ta yi kore, wannan yana nufin cewa akwai yiwuwar kasuwa ta yi sama, saboda kasuwar a nan ai buɗewa ta yi daga sama sai ta yi ƙasa, to da ta yi ƙasa sai masu saya suka ta sayan kasuwan, sai ta fito da wannan jelar, kun gani? Da nan duk kore ne, sai ta fito da wannan jelar, to da ba ma ta kulle a daidai inda ta buɗe ba, sai ta ɗan yi sama, ta kulle, kamar misali haka, da kasuwar ta yi ƙasa, to da kasuwa ta yi ƙasa haka, bara mu yi amfani da ja, da kasuwa ta yi ƙasa haka, a nan ta buɗe ko, sai ta yi ƙasa. So amma me ya faru? Sai masu saya suka ringa sayan kasuwan nan, suka ringa saya, kun ga nan duk jela ta koma. To da ta zo nan ɗin ma bata dakata ba fa, sai da ta ƙara yin sama, har ta zo wajen nan wajen, maybe har ta zo wajen nan wajen, kun ga ai candlestick ɗin ya tashi daga ja ya koma mai kore, don haka jelan ma ga ta koma kore, saboda ka hau saman inda kasuwar ta buɗe. So kana ganin a haka alamun masu saya suna da ƙarfi, za a tafi sama kenan. Sannan in ka ganta a juye upside down kamar haka, amma ja kenan ko, tunda ja ne zai kamata, in ka ganta haka, in ka ga kasuwa haka, to wannan ba abin da yake nuna ma illa cewa kasuwa ta buɗe a nan ta yi sama, maimakon ta ci gaba da sama, sai masu sayarwa suka tuntsuro da kasuwar ƙasa,
har ta koma can ƙasa da inda ta buɗe sai ta kulle a nan. To wannan shi ake kira da inverted hammer ko inverted pin bar. Inverted hammer ko inverted pin bar, bara mu ganta, kun ganta nan a nan? Ko ku ce shooting star, duk sunanta ne, bearish pin bar, inverted pin bar, ko ka ce shooting star, kun ganta nan ta fito sai kasuwa ta rikito ta yo ƙasa. To akwai harami wanda ya kamata mu yi magana a kai, amma ba zan ɓata lokaci ba. Shi harami kawai kamar mace ce mai ciki, ɗan ƙaramin candlestick ne ke fitowa a gaban babban candlestick. To in ka ga wannan, ko da in ka ga jan candlestick ya fito a gaban koren candlestick ɗan ƙarami, to ma'ana kasuwa ta iya yin ƙasa, harami kenan. In ka ga kuma farin candlestick ɗan ƙarami ya fito a gaban babban jan candlestick, kamar ciki kenan, kun ga ƙaramin ya zama kamar cikin jan, to wannan shi ake kira da bullish harami. Shi wannan wanda ja yake fitowa shi ake kira da bearish harami. Shi ma alamun bullish ne a kasuwa. Kun gani a nan? Kun ga a nan ma akwai shi? Akwai ja dogo sai fari ɗan ƙarami a ciki, kun ga kamar cikin jan ne, so shi yasa aka samu wannan tashin kasuwar. Kun ga a can sama kuma me ya faru? A nan sama abin da ya faru shine an sami farin babban candlestick aka samu a nan, sai aka samu ɗan ƙaramin ja a gaban shi kamar cikinsa. Me ya faru? Sai kasuwa ta rikito ta yo ƙasa. So wannan shine harami. Akwai tweezer wanda zan bada assignment ku je ku duba me tweezer, ya tweezer suke, kansu ɗaya su a tweezer. Kawai in ka ga ja, to na dai ce assignment, a je a duba me tweezers kansu ɗaya, su ɗaya bai fi ɗaya ba. Sannan akwai marubuzu. Marubuzu, U ne a nan sai U a nan, marubuzu, MAROBUZU, marubuzu. Shi marubuzu candlestick ne za ka gan shi zungurere, ba shi da jela ma yawanci, zungurere za ka gan shi ba shi da jela, ko ka gan shi jajawur, ko ka gan shi zungurere ba shi da jela, kore shar. To in ka gan shi wannan alamun saya ake yi sosai. In ka ga kore, kasuwa tana mugun tashi, tashin babban tashi ne. Haka in ka ga ja, kasuwa za ta yi mugun zuba. To in kana tunanin shiga wannan kasuwa, in ka ga ja, to ka dakata ya gama zuba. In kana tunanin ko kana ciki kana son fita ka ga wannan koren, to ka ɗan dakata, ma'ana an sa kuɗi da yawa a cikin wannan kasuwar. To wannan dai su ne kaɗan daga cikin abin da ya kamata in sanar da ku. Kamar abin da na yi alƙawari, insha Allah za mu ci gaba da saka videos wanda za su ilmantar da ku a harkar crypto ba tare da kun sha wahala ba. Fatan dai a yi subscribing a wannan channel, fatan kuma shine a sharing ga wanda suke buƙata. Na gode, sai mun kasance a video na gaba insha Allah. Bisalam.